Johar buga tambura dan halak ne yayi kira mun gari bar nasara. Irin da ka daddasa ko ina tuni ya tsira. In za ka faso sagan ka kowa sai ya jira. Gabarau jibirin turke lamarin maka samu marin magurar kudirin bayyanar sararin kai ka sayi tagarin da muje rayi riga ga gudun da ya ja zuga ya rike miya bar waiga da mawar miya iri ga zibiya ta da yawai ga tafiyar ciki bayan ga rijiya dole sai guga bar su si ta birarin su duka mun gama gane su tunda mun ji kalaman su kuma mun kura aikin su tafiyar maciki ba su maliya babban mutumin ne mai kasawa ya tsare ne da mawarsa mutanen ne shi fa na sana kowa ne ku kira saka waikin dum ku kira saka waikin dum daga yau ta kare da mawata tsere sama baki da kyaure al'umma mun ware maliya shi muka dauka mun yi shirin zabar ka mun ga kana kan tsari tuntuna mu mun lura hasken al'umma bai kora duhu ya musanya maliya jagora kai da gajiya alkhairi ne ko bai zindi ba kullum zancen sa masani babu barausa ne mun hautu na ba kowa alkhairin da kake shukawa sai ka girba maliya jagora kai da gajiya alkhairi ne ko bai zindi ba kullum zancen sa mutane babu barausa ne mun hautu na ba kowa alkhairin da kake shukawa sai ka girba kyan magana ne mu fa ya ba mu kula aiki bai sanya gaza ba maliya jagora kai da gaji alkhairi ne wake bai jin ba kullum zancen sa mutane ba barosa ne mun hautu na ba kowa alkhairin da kake shukawa sai ka girma inda duk ga garken tumaki to akwai makiyayi mun bi jagora mai kokarin kawo sauyi nasarar mi yake kokarin tsayawa mai dubin alkhairi kullum maganarsa matasa miya aikin yi ilimi a cikin samiyoni samu idan mun mora shi kuma ya cika burinsa aikin alkhairinsa Allah shi ka biyansa har a cikin kabarinsa ba zai kiya girbe ba maliya jagora kai da gaji alkhairi ne wake bai jin ba kullum zancen sa mutane ba barosa ne mun hautu na ba shukawa sai ka girma da maje jagora kai ka samu matsarewa tunda ka ce mitowa ne zai yana da yardar Allah nasara yanzu ka somawa Allah ne yayi ma zuciya mai san bayarwa daga tsantsar tushe masha Allah na kanawa matsala ka tushe masha Allah na kanawa shi ka zancen maganar jitin na gani ya kora tunda ko ba mulki ka bayar kuma ka dora mai gajeren karfi ka tada har ya haura ka bayar Allah kai kuma yayi maka ya kara baka dauki haramun ba baka bayar ayyama ba wanda ya ci haram ku faɗa masa bai talalai ba maliya jagora kai da gaji alkhairi ne ko bai jin ba kullum zancen sa mutane ba barosa ne mun hautu na ba
sha kaddi bar ka bari dan da yawa ne ku fage na sarautar maliya babban mutumi ne ilimi jigo mai yin hange gun nasara ne dole mu marza maliya faza sai mana fikza mu kanawa baka ce za mu baje duk jama'ar ka sama taurarowa zai kushe ma tafiyar ka nasara sa insha Allah sai ka dauka tunda ka bada Allah zai maka har bayaninka bai maka dauka wa zai ganka kuma ya barka dole dadin inuwa sai a jikin bishiya babba mun nufi alkhairi mariya bai sanya gaza ba bai galon ba sun mota ba zai